Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ma'abota Forex, kamar dai kullum Usman Rabi'u Adams Nuraini ke ƙoƙarin gabatar muku da wani sabon al'amari a Forex. Wannan shine Finbiz, ana kiransa da Finbiz. Gashi nan in ka zo website din gashi na ga rubuta Finbiz. To a takaice zan nuna muku yadda za ka yi amfani da shi ka gane trend currency, ma'ana wani currency ne ya fi ƙarfi. To yadda ake shi ne, dama ana haɗa currency ne mai ƙarfi da mara ƙarfi, sai kai kasuwa sai ka shiga ka siya ko kai bayin. Yanzu misali kun ga GBP din nan, kuka zo ga GBP nan gashi ta yi ƙarfi, tana da 1.06, sannan ga USD, sannan ga CAD, ga NZD, waɗannan sun zama weaker, ana kiransu weaker currency. To za ka iya zuwa ka haɗa su da wannan ko da wannan ko da wannan euro ko da CHF, da waɗannan guda uku. In ka haɗa su za ka yi making kuɗi insha Allahu ta'ala. To wannan shine, bari in fita gaba ɗaya nuna muku yadda abin yake a farko. Ga yadda za ku ga yadda abin yake. Da farko da muƙaddara yanzu a haka, wannan shine Finbiz mu, sai mu zo mu rubuta ka typing din pin, kun ga ya fara fitowa ma gashi finbiz.com. to sai kai clicking, idan ka shiga zai nuno ma haka, sai kai zooming din shi haka. In kai zooming sai ka shigo nan, zaka shiga wani waje gashi nan, bari nuna muku. Gashi nan za a rubuta forex, a rubuta crypto, a rubuta basketball, backtest, a rubuta feature, ga insider, ga portfolio, ga groups, ga maps. So abinda zaka zo kai, sai ka zo kai clicking akan forex din nan. Dan kai clicking akan forex din nan zai zo ya nuna maka yadda zaka yi amfani da Finbiz. To yanzu misali in har ka gane cewa waɗannan suna da ƙarfi, waɗannan tun daga kan Swiss franc din nan ko tun daga kan Japanese yen din nan zuwa GBP, to kowace zaka iya haɗa ta da waɗannan. Idan ka haɗa strong currency da weaker currency, to me za ka yi? Sai ka yi buying a kasuwa. In kai buying, kasuwa za ta ba ku kuɗi, kamar yadda za ku ga na yi a nan. Bari dawo kan trade ɗina wanda na yi amfani da dala 10, kuma cikin ikon Allah a iya yau na samu kusan dala 15. Kuma ta yaya? Saboda Finbiz. Bari ya buɗe ku gani, kun gani yanzu haka ina making $1.55 ga history ɗin. In kuka duba za ku ga loss ɗaya kawai ne a cikin kasuwa, 0.87. nan gashi na yi making $13 ga asalin main deposit ɗina, ga kuma complete balance ɗina. To kan gani, to ta yaya? Kuma duk gashi ƙaramin lot size ne amfani da shi. To masha Allah, na kulli halin wannan shine yanda mutum zai bi ya samu wannan al'amari insha Allah. To bari in koma. Sannan abu na gaba da nake son ƙara tunasar da mu shine, idan aka ce ma mutum yau yana yin forex trading, to lallai idan zai shiga kasuwa ya tabbatar da sai ya zo wannan application ɗin, wato Forex Factory. Forex Factory za ku ga ma har wani rules suke karantawa, wanda idan mutum bai, kun ga gashi market, so before start trading check Forex Factory. Idan kai checking Forex Factory ɗinka, trader laws, some traders suna yin laws in forex trading, in forex market before starting trading, check Forex Factory. To sai mu shiga nan Forex Factory news. To a nan za ka ga cewa shin wani irin labari za a saki akan kowane currency da kuma time ɗin. To da yawa wasu ba su gane yadda ake amfani da Forex Factory ba. To insha Allah ta'ala zan yi bayanin shi a hankali. Gashi nan dai, wannan shine Forex Factory. Sai in dawo kan trade ɗina, gashi. Kun ga ina trade ne a euro. Idan kun duba a can za ku ga cewa euro ta yi ƙarfi sosai. Idan kun duba cikin Finbiz ɗinku, ga Finbiz ɗinku. Dama quorum za ka zo ka duba.
to kun ga euro ta yi karfi, to shine na zo na haɗa ta da me da USD. Yau USD ta karye ne, ta yi raga-raga, gashi ga British pound, ga Australian dollar, ga euro, ga baba da sauransu. To wannan shine ma'ana. Wannan kana so ka samu kuɗi cikin sauƙi a forex trading, shine zaka zo kai amfani da Fimbase insha Allah ta'ala. Wannan wani sirrin traders ne, bakon za su samu kamar in kai sa'a, in kuka duba za ku ga cewa anan ko duk wanda yake yayi karfi sosai za ga ya fi zama green, light green. Kun duba ga British pound against USD dollar yana tafiya akan plus 1.05%, kun gani high. Ga kuma euro against USD, ga NZD, duk wanda kuga yayi ja din nan to ya zama weak ne sosai. USD sai ya ce yau ta karye, selling aka ci riba sosai. Ga crude oil shi ma ya karye, selling aka ci riba sosai. Ga gold shi ma ya karye, selling akai. Kun gani yau gold ya dan yi bayin, amma bayin din ba mai karfi bane ba. Ina fata an gane. To masha Allah, nan nake kawo karshen wannan tattaunawa ta mu, sai an jima.